okay to ga makulli ki je ki duba a ki samu guri ki aje ko nan ko can a je ko dinin ka samu ki aje ai ba da aje anan ba shi kenan ba da mu ba da mu kai amma akwai latest fa iri ga su ko da yabuwa su dai lalle ka su dai ga su nan ba wannan mana ya ganin ka a ciro wannan yalla bai wallahi yayi kyau wannan tayi ko wannan kake magana wannan kuma kaga za fa ta tafi da uwar gida yalla bai ai ka san kala yalla bai gaskiya ka san kala yalla bai ai zai tafi da uwar gida sosai wannan to shikenan ba damuwa nawa ne wannan mai gida ka bada 3000 kawai ba komai to shikenan ba damuwa samun aleda yau ai ka san kai ba wani wanda ake ja'in da bane rabi na ko sana kawai ba ina ne kika aje ne ba nan ne nace ki aje ba to ina aje shi anan kuma fosa kuma gashi babu kuma ko da kike wani ya shigo ne da fosa ku dai duba ne da kyau. Ba ki tafi da shi ba? Ban tafi da shi ba, ajiye shi ne na karɓi shi mu. Amma akwai waya a ciki. Akwai waya da ciki. Kudin nan wanda kace min da zan aje a ciki. Ku dai duba da kyau. Ina ga fa. Tun da kowa zai iya kira. Ina ga fa an fita da fosan fa. Kaga. Duk suna ciki. Kaga. Ta fita da fosan fa. Ka bari tunda da akwai waya a ciki ai za a kira. Ta fita da fosan. Ni ina ganin a kira waya shine. Ta fita da fosan. To a kira inda take ma za mu ganta ai. Ba komai. Amma dai bari dan kai a ina ne nake jin ringi? Ba nan karkashin nan bane. A nan ne gashi nan. A duba nan benci kusa da. Kai ga ta nan a cikin wannan kusa. Kai barawo ne ashe? Mutumin banza ka ashe subhanallah da Allah ni ba a riga kustan. A riga kustan ko kayan sata. Subhanallah. A azumi ma ba ku ban sata ba ku wai malamai kenan. Ka san muna da aljanai. Ka san muna